الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ماسو كلمو دا سورارو أولنا الله سيمي البركة بركة مودا سادوا cikin wannan tasha ta Manara TV muna roƙon Allah maraukin sarki ya ƙara daukaka yayi albarka ga mutanen da suke kokari da jajircewa a ganin wannan tasha ta samu wato tana aiki a kowane lokaci. Abinda zamu tattauna a wannan dan takaitaccen lokaci shine abin da ya shafi wato al'amari mai muhimmanci wanda ya fuskanto mu a yanzu, wanda ba ma maganan ya fuskanto mu a yanzu ba, al'amari ne da yake da alaka da ibadu na musulmi na yau da kullum. Shine abin da ya shafi wato tafiyar wata muhimmancin kula da abin da ya shafi farawa da kuma karewa kowane wata cikin watannin musulunci guda 12 a addinin shi. Idan muka kalli tsari na shari'a ko kuma ibadu da muke yi na yau da kullum, zamu ga dukkan su mafi yawan ibadu suna da alaka da abin da ya shafi tafiyar wata. Misali, aikin hajji yana alaka da tafiyar wata. Alhajju ashhurun ma'lumat, azumi wanda muke fuskanta da wata ake yi, shahr ramadan allazi unzila fihi alquran, zakka da wata ake yi. So min sai mutum ya samu dukiya a yau sai ya shekara ɗaya, shekara kuma ana lissafo ina lissafi ne da wata ɗaya biyu har watanni 12 kenan. Arkunnin musulunci guda 5, uku daga ciki suna da alaka da tafiyar wata. Idan muka sake dawowa a wajen in mutum zai yi kafara na kisan kai ko kuma na zihari ko kuma na yin jima'i da gangan a watan ramadana, dukkan su ne shahararri ne mutatabi'aini. Idan misali mutum ya rasu ya bar mata za ta yi idda 14 ne wa 10 watanni guda 3 ne, ai guda 4 da kwana 10. Haka idan misali mace za ta yi idda wanda bata jinin al'ada, ita ma za ta yi da watanni guda 3 ne. Idan misali mutum zai karbi haya na gida ko na wani abu da watanni, idan bashi zai karba da watanni. Sannan a cikin watanni akwai kwanaki da ake kiran su ayyamul bid, wato kwanaki fararin kwanaki 13, 14, 15. Idan ba an san ranan da wata ya fara ba, ba za a iya gane yau 13, 14, 15 ayo ennan wato mai sunansa azumin ba. Saboda haka kenan addinin musulunci bai ta kammala sai ana tare da sanin lissafin wata, kowane wata daga cikin watanni guda 12 da musulunci. To wannan wata na ramadana wanda muke fuskanta a kullum, in yazo akan samu wato takaddama a mutanen Najeriya wanda shekara 50 har yanzu ba iya magance matsalan abin da ya shafi daukan azumi da aje azumi ba a Najeriya, wanda yake nuni kenan akwai matsala akan abin da ya shafi mutane ko malamai da ya kamata su tsaya su magance wannan matsala a cikin wata uku. Domin kullun ne ina faɗa, idan za a ana so a magance matsalan ganin wata uku ya isa a magance ta, wanda za a fita a je a ga farawan kowane wata da karewan kowane wata wanda za a iya magance su. To amma da yake mun saba da kawai ana zaune kullun sai wani ya yi wani abu a ce ba iya ba ko ba yi kaza ba, to kaga abin da ya shafi matsalar wata gadonsa muka yi. Ni tun kafin in fara azumi na sun ana matsala wajen daukan azumi da aje azumi. Wannan shine dalilin da muka zauna a nan da ni da Malam Simwal Usman Jibril domin a tattauna akan abin da ya shafi aikace-aikace na wannan komitin da kuma mahanga na shari'a akan abin da ya shafi tafiyar wata da kuma mahanga na kimiyya akan abin da ya shafi wata. Idan muka kula da abin da ya shafi wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana wani hadisi, ash-shahru 29, wato wata kwana 29 ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala tasumu hatta tarahu wala tuftiru hatta tarahu, kada ku yi azumi har sai kun ga wata, kada kuma ku aje sai kun ga wata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in gumma alaikum fa uddu 30, ko faqduru la fa akmilu sha'ban 30, idan wata ya boyu to ku kirga kwana 30, bi ma'ana ku mai da watan da zai kare ya zama mai kwana 30 tun in ba ga wata a ranar 29 ba. To idan mutum zai nemi wata, akwai bayani da zai zo nan gaba. Wannan dai a takaice shine wato mahanga ta shari'a
ta aka abin da ya shafi muhimmancin sanin tafiyar wata mun girgo wato rukunin musulunci guda biyar da ibadu na yau da kullun da musulmi zai yi da suke da alaka da abin da ya shafi tafiyar wata bari mu ji a bangaren shi malam Simwal akan abin da ya shafi muhimmancin sanin tafiyar wata farawansa da karewansa a kimiyance kafin mu zo akan yadda za a nemi wata addinin shi da kuma kimiyance Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamu wato yanda malam Sheikh Saleh ya bayani cewa wata abu ne mai muhimmanci a rayuwar musulmai so yana da kyau mu maida hankali ga abubuwa biyu wato akwai abubuwan da ake cewa celestial objects abubuwan da ke sararin samaniya wanda akwai rana da wata da wasu duniya to abubuwa masu muhimmanci a rayuwar musulmai guda biyu ne da rana da wata so yana da muhimmanci sosai mu fahimci tafiyar wannan abubuwa guda biyu wato rana da wata to ma a yau muna magana kan wata ya kamata mu kokarin bayani yadda mutane za su fahimci shin wata ya yake kamawa ya yake karewa kuma ya tafiyan wata yakan kasance domin so da yawa mutane sun dauka tafiyan wata ya saba ma tafiyan rana amma a hakikanin gaskiya tafiyan wata da tafiyan rana suna kusan iri ɗaya ne abin da yasa nace kusan iri ɗaya ne kowace rana mun san cewa rana za ta bullo daga gabas ta fada yamma to haka wata kowace rana wata zai fito daga gabas ya fada yamma to amma bambancin na rana da wata shi rana ya fitowa zahiri muna ganin shi sannan lokutan ba sa canzawa misali yau bullowar rana a garin Abuja 6:29 to sai a ɗayan kwanaki kafin a samu ƙarin minti ɗaya amma kaman garin Abuja bullowar wata jiya 4:31 na asuba yau kuma 5:22 inda an samu kusan ƙarin minti 51 to shi daman wata a kowace rana lokacin bullowar shi ana samun ƙarin kusan minti averagely ake cewa kusan minti 50 wato wani lokaci ka dan haura 50 ka dan wani lokaci bai gaba kaiwa 50 kada shine bambancin da ake samu kullum kuma in fito daga gabas zai fada yamma so in an samu ƙarin wannan mintunan a mabullowar shi to lokacin da zai fadi ma za a samu wannan ƙarin shi ma haka to kun ga tafiyar su kusan ɗaya kenan muke faɗi sai dai ko za mu iya cewa yanda mutane za su fahimta kamar wata ya fi gudu tunda tafiyar shi ya fi canzawa nan da nan sannan za mu lura cewa wata in ya fara fitowa yana fitowa kamar alhilal ne abinda ake ce ma crescent kuma girman shi na ta karuwa har ya kai abinda ake ce ma first quarter ya zo ya kai full moon cikakken wata kenan ya zo ya kai last quarter sannan kuma ya kara zuwa ya bace ya fara zuwa ya koma hilal kafin ya bace to me ke kawo wannan canje-canjen na yanayin girman wata abu ne mai saukin fahimta domin wata da muke gani wato bai da haske ba wai shike haskaka kan shi ba hasken da muke gani a jikin wata hasken rana ne da yake haskuwa kan shi abinda ake cewa reflection na sunlight ne akan wata wanda duniya yanayin sararin samaniya wato wata tana iyo a sama ta kan kewaye duniya wannan kewaya yakan sa muka canjin girman wata wato daga farkon inda ake fara ganin shi jinjiri zuwa lokacin da zai kare da ake ce ma synodic period wato lokacin da ake cikakken lokacin tafiyan wata yakan kama cikin kwanaki 29:53 to wannan hasken da nake cewa wata bai da haske hasken rana ne kuma ayan Qur'ani zai iya mana bayani akan wannan ina son malam Sale ya dan kafin ciga da bayani yayi bayani kan suratul yunus aya ta 5 Allah subhanahu wataala yace na'am Allah barakin sarki yana so ya nuna mana wato alaka tsakanin tafiyar rana da wata kuma cewa ana iya sanin tafiyar wata
kamar yadda ake iya sanin tafiyan rana ana iya iya sanin lissafin wata kamar yadda ake iya sanin lissafin rana ana iya sanin lokacin da wata yake fitowa da lokacin da yake yin zawali da lokacin da yake faduwa kamar lokaci kamar yadda ake sani lokacin da rana za ta fito lokacin da za ta yi zawali da lokacin da za ta fadi aka ce zawali ata dauka zawali na azhar shine wannan zawali abinda ake nufi da zawali kowani abu yana da zakiya to in aka zo zakiyan wannan abun da an gota daga zakiya ko da inci daya shine zawali to tunda watan ita ma kaman yadda tafiyar rana yake ta gabas yake fitowa ya ratsa sararin samaniya ya fada yamma to shi ma yana zuwa kabidis sama daga nan ya sake zawali kamar yadda ake kira akwai upper transit akwai kuma lower transit wato zawali da lokacin da yake tafiya da kuma zawali lokacin da yake dawowa ta ƙasa to ana iya sanin aya yayi mana wato bayani filla filla cikin alquran daga cikin aya aya da malam simole ambata huwal ladhi ja'ala ash-shamsa diyan wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'alamu adada sinina wal hisabi alice Allah shi ya sanya wato rana ta zama mai haske wata kuma ya zama yana da shi ma nashi irin haske sai ya sanya su manazila wato masaukaiya kowannen su yana da masauki guda 28 wannan masauki 28 shine wata yake bibiya a kwana 29 ya gare a samu sabon wata shi ma yayi wayannan masaukaiya wayannan masaukaiya 28 su ne rana yake bi yana sauka kan su a tsawon shekara daya domin wata iya sauka a kowane masauki awa 24 yake kafin masauki na gaba rana kuwa sai yayi kwana 10 تافية في مسوكي نقبة وإن وقدره تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا دوكا وإن آيوسنا نونا وإن مسوكي إن دا الله مدوكي سكي فلاد رانا دوتا سكي سوكا توسي الله شيء لتعلموا عدد السنين والحساب دومين كسان عدد شيكرو wanda shine tafiyar rana ya dan ratsa wayannan masaukai 28 a shekara daya wata kuma a wata daya wata 12 na yi shekara daya rana ta gama zagaye zagaye kenan kamar yadda sun wale fada wata ya fi rana sauri a tafiya to wannan kenan a wani wuri Allah madaukakin sarki ya saki fadi al-shamsu wal qamaru bi husbanin rana da wata fa al-lissafi yake a wannan tsari na lissafi yana nan tunda Allah ya halishi samai da kasa ya halishi wayannan watanni suna nan al-lissafi ya san misali shekarun da wata zai yi da rana a tafiya ya san watannin da zai yi da awo kwanakin da zai yi satuttukan da zai yi da awannin da zai yi da mintunan da zai yi da sekunni daga nan tafiyan su ya kare shine ijas samsu kuwirat ko iza sama'un shaqqat ko iza sama'un fadarat wa iza nujumu kadarat daga lokacin da tsarin nan da Allah ya fada shamsu wal qamaru bi husbani ya shanza to alamu ne na tashin alkiyama saboda haka kuma ana iya sanin wannan lissafi din tunda Allah ya ce ta'lamu adada sinina wal hisabi aw nuri wa alamat wa bin najmi hum yahtadun wallazi ja'alakum an nujuma litatadu biha fi dhulumatil barri wal bahri faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal qamara husbanan kaga duka wayannan ayoyin suna nuna kenan musulmi dole ya nemi tafiyan wannan watan da tafiyar rana domin da sanin lissafin tafiyar rana ake gane lokutan sallah da sanin lissafin tafiyar wata ake gane yadda wata ke tafiya shi yasa Sheikh Nasir As-Sa'di a tafsirin sa wannan aya ce wayannan ayoyin da wayanda suka yi kama da su ya nuna mashru'iyyati shar'anta musulunci an shar'anta ma mutane ta'allumu ilmul kawakibi sayrul kawakibi wato ilmul falak su san ilimin falaki wanda ake kiran shi ilmut tasyir ilimin yadda taurari da rana da wata suke tafiya da masaukaiyan su domin sai ce rashin sanin su zai sa manya-manyan al'amura na ibada ya zama ya kubce ma mutane ba za su san su ba wannan a takaice shine wato ayoyi da ke nuni akan tafiyar rana da wata kamar yadda malam Simuwal ya ishara kai na'am jazakallahu khairan ya shi to daga bayanin da malam ya mana mun fahimci magana hasken wata da nake to yanzu zan ci gaba da bayani na da fahimci yanda muke ganin canjin hasken da ke jikin wata wato bambancin girman wata wato wata na iwa sararin samaniya yana kewaye duniyar mu duniyar ma na iwa sararin samaniya yana kewaye rana
ko akan samu lokacin da suke daidaita a lokaci a layi daya wannan lokacin sai niyan mai kasance yana gefe daya wata na tsakiya rana na gefe daya yanda muka yi bayani cewa hasken da muke gani a wata hasken rana ne yake haskawa wato yake reflecting akan wata to mu da yake muna duniyan kuma wata ita shi tsakanin mu da mu da rana daga gefen mu a duniya sai ya kasance ba hasken rana ko ɗaya a jikin shi to a lokacin ne ake cewa masu ilimin falaki da malaman fiqh ke ce mashi al-iqtiran an samu al-iqtiran wato an samu haihuwan sabon wata ko kuma samuwan sabon wata wanda masu ilimin falaki na turanci suke ce mashi astronomical new moon ko kuma conjunction ko kuma birth of a new moon wasu kuma suna ce mashi black moon domin ko kuma dark moon domin babu haske ko guda daya a cikin shi to a wannan lokacin da aka ce an haifi wannan watan ya zama ba haske a jikin shi lokaci ne dake faruwa lokaci da ko ina a duniya misali in ya faru karfe 7 a Nigeria kaga Saudiya na gaban mu da awa 2 zai faru karfe 9 kenan a Saudiya a Dubai kuma suna gaban mu da awa 3 zai faru karfe 10 to amma a lokaci ɗaya ne yake faruwa kuma shine mataki na farko na ganin jinjinan wata domin ya kamata mu yi bayani cewa mutane su fahimta cewa musulunci shi yana bayani ne tafiyan watan musulunci yana amfani ne da alhilal ba wai da haihuwan wata ba ba wai da al-iqtiran ko conjunction ba alhilal lokacin da za a iya ganin shi da ido lokacin da ya fito dan siriri a yamma da shi yake amfani da shi to in suka ci gaba da wannan iwon da nake faɗi bayan awowi bayan sun fara kaucewa akan samu sun fara kaucewa sai kai wani angle da zamu fara ganin haske hasken ranan nan daga mu da muke duniya zamu fara ganin shi a jikin wata shine sai mu ga dan siririn layi ya fito wanda yake ake ce ma alhilal ko kuma crescent da turanci wanda Hausa ake ce ma jinjirin wata sannan wannan hilal din ko jinjirin wata kuncin shi ba wai guda ɗaya bane kuncin shi yana cancanzawa na kowane wata ya danganci bambancin su da shi da rana position din su wato angle of separation din su domin rana ne ke haskaka shi to ya danganci kuma a kowace ya nuna ranar 29 in za a nemi wata ranar gudun su wato bullawan su da faduwan su yakan zo kusan lokaci daya to sai ka ga rana na gaban watan kadan da mintuna to a lokacin ranar na kasa shi sai yana haskaka watan to sai mu ga alaman jinjirin wata wato crescent ko hilal ya fito to wannan alaman ya danganci ta wani gefe rana yake shi yasa a lokaci zaka ga yana kallon sama wani lokaci zai dan karkace ka dan zuwa kudu wani lokaci zai karkace ka dan zuwa arewa to haka za su ci gaba da yi wannan suna yi suna ƙara budawa wato angle of separation yake ne sai mu ga hasken na karuwa a cikin wata har ya kai lokacin da aka samu akasin abin da ya faru dazun wanda kuma mu daga duniya ba abin da ke kare mana wata sai zama rana na haska shi gaba daya wato ayyamul bid kenan lokacin da yake cika kwallo gaba daya abin da yake ce mu full moon sai kuma akasin abin da ya faru sai ya sake faruwa haka zai ta raguwa hasken shi a cikin wata zai ta raguwa har ya koma kamar jinjirin wata da muke gani kamar ranar 27 ko 28 a gabas in an fita sallah asubahi to haka har ya sake bacewa sannan a sake samun wannan lokacin da za su daidaita layi daya a sake samun wannan al-iqtiran ko conjunction ko kuma samuwan sabon wata har a sake kewayowa to wannan tafiyan yana kamawa kusan averagely kwana 29.53 wanda in ka tattara shine sai ka ga in ka kalli kalandun musulunci so da yawa mafi yawa za ka ga kwana 29 guda 6 ne watannin da suka yi kwana 29 guda 6 ne wanda suka yi kwana 30 kuma guda 6 ne in ka hada sai ka ga shekara maimakon na miladiya da yake shekara kwana 365 sai ka ga cewa na musulunci yana da kwanaki 354 wannan takaice shine bayanin yadda wata ke kamawa har ya bace a kimiyyance abinda nake so in kara bayani akan abinda ka yi magarin kimiyya bambancin tsakanin samuwan watan da kuma zaman sa hilal din a ganshi shi ma Sheikhul Islam ya kawo shi ya ce hilal إنما يكون هلالا إذا استهله الناس يانا زما هلال ني إدون هر متاني سوكا غنشي سوكا ساشي إدو شي وإذا طلع إدو يفتو
ولم يستهلوه متاني بسو غنشي فلم يكون هلالا بي زما هلال با كينان كافين أتشي وطا عفاري إرغينسا كوغا وطا سيلو كسين دا أكا غنشي فيتو وانسا washine nake nuna kamar idan tiran din da ka fada tun farko tuna farkon haihuwansa kenan to ba za a fara girgansa a wata ba sai lokacin da aka ganshi da ido shine sai she ga hilal kafin a ganshi bai zama hilal ba yana nan a kawai wata dai yana nan amma a shari'a ba hilal bane shine abin da Sheikhul Islam ya fada kuma shine kuskuren da wasu masana suke wajen bayanin kalandar musulunci a kalandar musulunci na'am na'am sai su ce kamar na yahuda ai kafin ba musulunci ta fara amfani da shekara da tafiyan wata ba miladiya nasara suna amfani da tafiyan rana shi yasa yau in ka fitar da lokacin sallah kaman subahi kana yau da minti 21 yau a garin Abuja shekara mai zuwa rana ita 30 da watan March shi ma zaka ga haka sama haka so da tafiyan rana suke amfani da shi amma tafiyan kalandar wata shi mutane kuskuren da suke yi yahuda suna amfani da shi amma sai su ce irin na musulunci amma yana da bambanci saboda nasu yana amfani ne al-lisafi al-iktiran so kaga zaka samu bambancin kwanaki da na musulunci kuma musulunci kuma yana amfani da ru'ya ne wato gani shi yasa ne wannan bayanin barakallahu khairan to abuna biyu ina ganda ya kamata mu tattauna akan sa mutane da yawa suna yawan korafi da tambayoyi cewa me yasa abubuwa guda biyu zamu tattauna mu dungule su a lokaci guda me yasa idan wato ake samun matsala ko kuma rikici a lokacin da ake cewa an ga wata mu sai mu bin mu dinga bin diddigi mu nemi wanda ya ga wata gobe ya sake komawa a wurin domin sai akwai malamai da suke cewa ai babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace in ka ga wata ajiya yau kuma ka sake komawa a gauri eh to mutane ya kamata su sani duk lokacin da mutane guda biyu suke jayayya akan wani abu to a kowane irin abu akan bi ka'ida na tabbatar da wannan abun domin a tabbatar da shi saboda kamar yadda muka sani al-yamin ala man al-bayyinatu ala al-muddi wal-yamin ala man ankara duk wanda ya kawo da'awa kaza to yana ana bukatar shaida tare da wannan mutumin duk abin da yayi da'awa a kansa in kai kana gani ba haka bane kana da ja to yana bukatar shaida domin ya tabbatar da wannan maganar tashi nan sannan abin da ya shafi gani wata abu ne wanda yake mai girma da bai kamata a yi wasa da shi ba to maganar cewa koma domin a sake gani domin a tabbatar mu misali muna shakka jiyan watan ka gani kai kuma ka ce ka ga wata muna gani kaman ba wata ba to ya za mu yanzu mu tabbatar wata ka gani kai ma ka tabbatar dole sai mun bi hanyoyin da ake bi shi yasa Umar ibn Abdul Aziz ake cewa tuhdathu bin nasi min al-aqdiyati biqadari ma ahdathuhu min al-fujuri shi akan kirkiro ma mutane hukunce hukunce gurgudun abinda suka kirkira na fajirci mun gano mutane da yawa sukan kirkiri cewa sun ga wata alhari ba su ga wata ba ma sun ga wata a lokacin da babu ma wata ranar 27 an bugo mana an ce an ga wata 28 an bugo mana an ce an ga wata har ma wasu sun yi sallah 28 to don misali kace wanda yace 29 ya ga wata wata ne kada a bincike shi to shi kuma wanda ya bugo maka 28 da 7 fa ya zaka yi da shi ya zaka bambanta tsakanin wancan da wannan to dole ka bi hanyar da zaka tabbatar da wata kaman kai ne kace a na ga malam Simuwal anan ya shigo wannan masallaci sai ce ba Simuwal bane shikenan sai ka hana ni kada mu je mu duba cewa Simuwal ne ko ba Simuwal ba don kawai kai ka ce Simuwal dole mu je mu tabbatar da shine ya shigo ko ba shi bane watakila mota irin tashi ne ka gani ko ni mutum mai sura irin tashi da mun je sai muka ai wannan motan ba tashi bane ko kuma driver ne yazo da mota ba shi ba to haka wannan shine dalilin da yasa muke cewa idan misali kai da'awa kaga wata farko zamu bi hanyoyin da zamu bi tambayoyi a ranar da kaga wata ta ina kaga wata yaushe kaga wata da wani lokaci kaga wata ina da faduwar rana ta kudu kaga watan ko ta arewa ko ta gabas ko ta yamma duka wannan muyi wannan tambayoyi to sai mu ce to gobe ka sake fitowa inda kace kaga watan ajiya domin watan ya fito ka tabbatar da kai abinda ka gani watan ne ko ba wata bane to daga nan ne zaka iya gani kaga ga wannan hoton nan yanzu masha Allah su yi mana hoto da dan wata hilal ya kamata da ma a haska da an haska mana shi mu ce wannan abun shine rana
yadda yake ga wata a gefe to kaga wata sai mu tambaye ka kunciyar wata din da kuma ta inda yake da rana da sauran al'amura na yau da kullum abu na biyu da kafin in ba Samuel dama zakila zan dan tabo shi bazan tattauna shi ba sai Samuel yayi magana akan wannan daga nan sai mu dawo kansa shine ganin wata da girma a rana ta 30 misali an nemi wata a yau 29 ba ga wata ba sai shikenan sai gobe 30 bayan faduwar rana sai wata ya fito da girma sai abuwa muka ce wannan watan ne ake cewa dan yau zamu tattauna wannan matsala bayan ka taba wannan na abinda muka yi bagare ne akai okay ta wato maganan bayani da kai na maganan bincike na ko hakikanin ganin watan akai ko kuma wani kuskure akai mun samu rubuta da damai da dama da ake cewa an ga wata kuma mutanen suna ganin tabbas watan suka gani wanda kamar yadda na bayani dazu kwanciyar wata yana da yanayin da yake kona wata wanda Allah ya bada daman sanin wannan ilimin na bayanan da muka yi na ayoyi da aka yi na tafiyan wata wato da ilimin wata to sai kai bayani cewa kai ga inda kaga watan kuma ka fadi ga inda ka ganta wanda kowa ya sani koda mutum ba expert bane a ilimin falaki ya san cewa ana ganin wata a yamma to mun samu cases da dama da za ci an ga wata ta arewa ko ta kudu sannan kwanciyar sai ya saba ma ainihin hakikanin yanda kwanciyar wata yake to in muka bibiya ka shiga dida mun daga an ce an ga wata kowaye muna samun namban shi a lokacin zamu yi magana da shi ai mai interview domin akwai kaidoji guda biyar da kwamitin ganin wata ta sa na tantancewa da ake iya ganewa a sai akwai wato kamar mizani da ake aunawa ga ya hakikanin gaskiyar maganan ganin watan yake na farko shine duk wanda ya fita neman wata ya kamata ce ga faduwar rana to so da yawa zaka ga mutane sun ce mana ayan hadari ko ana ruwa basu ma iya ganin rana ya bace tun kafin sallar asar amma sai mutun yayi ikirarin cewa ya ga wata to kaga wannan ko hankali ba zai dauka ba cewa tabbas ba zai yi a gajin jiran wata ba in ba za iya ganin rana ba a faduwar rana to na biyu shine na farko kaga faduwar rana in ka ce eh to na biyu shine da kaga watan ta wani gefen rana ka gani domin ba waje ɗaya yake fitowa ba wani lokaci zai fito ta saman rana dide saman shi wani lokaci ta hagu kadan wani lokaci ta dama to sai a tambaye ka sai ka fada in ka fada shine na biyu sannan kuma duk wannan bayanan da nake akwai ilimi na zamani da zai iya sa a gano su kafin aukuwan lokacin tambaya na uku shine karfe nawa ka fara ganin watan kamar da muka yi bayani dazu akwai lokacin da wata ke bullowa kullun akwai lokacin da yake faduwa to sai na hudu shine ya shiga ga watan last da karshe misali muna samu wanda suke cewa sun ga wata kamar karfe 8 da wani abu wanda jinjirin wata ranar 29 bai kai wa lokacin sallar isha ma yake bacewa to kaga bayan faduwar wata in ka ce kaga wata karfe 9 ko karfe 8 da minti 30 yake samu wani lokaci to kaga tabbas ba watan ka gani ba abu na biyar na karshe mai muhimmanci wanda shi a zahiri kai ma zaka gani karshe gani shine kwanciyar hilal ɗin kwanciyar wata in a zahiri aka kawo mana mutum mukan bashi takarda ya zana yanda yake kwanciyar wata in ba abin zane a kasa sai mu ce ka zana mana yanda kai kwanciyar wata so da yawa sai su fadi aka san abin da ba haka bane to kashi gari kamar yanda mallam salihin magana bibiyan da muke shine kafin faduwar ranar kashi gari kuma anan zan kawo maganar ƙara girman wata lokacin kwana na 30 kenan lokacin watan ya ƙara girma sannan ya ƙara daraja a sama abinda ake ce ma altitude so a zahiri kai zaka iya fahimtan cewa kuma wata yau ba zai fito yana kallon ƙasa kashi gari ko kuma yana kallon sama ba a'a yanda ya fito haka zai ta ƙarawa hasken na ƙaruwa har ya cika wannan tabbas ko kuma zai fito kudu da rana gobe ayya gobe yau ya fito arewa ba zai taba yi ba nan mafadan shi da ya fada shine bambancin kawai kadan ne zai mota kuma da ido ba za ka iya ganewa da zani sai ka sa abun aunawa zaka auna ka ga dan digiri kadan ya canza kana to wannan shine na biyar so da yawa sai ga kwanciyar watan da aka bada ma ba iya samu wannan kwanciyar wata to kashi gari muka ce mutun ya je ya duba ga inda zai gani in ya ga faduwar rana ya duba ko ta hagun faduwar rana misali zai ga watan ta kwanta waje kaza shi da kanshi sai ya bugo mana waya kafin mu buga mishi cewa yanzu ya tabbatar da cewa abin da ya gani jiya ba wata bane haka muka yi to maganan girman wata ranar 30 na ga kafin ka wuce nan ya kamata mutane saboda abin da ya shafi malamai ba su nassoci na hadisai da ayoyi da suke nuni wato bin diddigi
diddigi a kowane labari da mutun zai kawo daga ciki akwai aya da ke ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina wannan aya ta sauka a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kuma annabi take ba umurni ya bi diddigi akan duk wanda ya kawo masa wani labari domin kada yayi wani hukunci akan abinda ba ai bincike ba daga baya ai nadama kaga wannan aya in muka dauke ta ita kadai ta isa duk wanda yace ya ga wata mu bincike shi mu tabbatar da abin da yake fadi da abin da yake zahiri sun tafi da mutumin da yake cewa watan nan ba dan yau ba inda zaka tambaye shi jiya kaga watan sai ce maka to da me yake so a dogara a ce ba ba dan yau ba sai da gaban bayani nan nake son kai magana kan hadisin Abdullahi bin Abbas na insha Allah to shine abu na biyu kuma da yake jawowa wato akwai abin da masu ilimin falaki ke cewa apogee da perigee wato wajen da wata yafi kusa da duniya da wajen da yafi nisa da duniya domin da suke yi wa sararin samaniya a lokacin da ake samun ekstra din akwai lokacin da yake kasancewa sun fi kusa da juna akwai lokacin da suke nesa da juna to in suna kusa da juna kafi ganin shi da girma a lokacin da ya fito alhilal in yana nesa kuma ba za ka gani so kwana na biyu ma ba zai girma ko da awowin shi daya misali awa 42 a lokacin da yake nesa girman shi ba zai kai na awa 42 a lokacin da ga wani wata ya fi girma akan wani ya danganci inda yake a duniya inda yake a duniya masha Allah kuma ko anan duniya misali da kullun nake bayarwa a ko ina masu ilimin falaki sukan sa distance wato tsakaninka daga nan inda muke da wata akwai wasu yanki a duniya da in naje wanda sun fi kusa tafiyan mai kai na maso hilal girman shi ya fi girma masha Allah wato in ka je kaman kasan dunkulallen daunin larabawa in ka je neman jinjirin wata appearance din jinjirin watan ya fi na nan girma ko na kwana na biyu za ka girman shi ya fi wannan saboda ya fi kusa a wurin ta yanda yake to wannan shi ne shi sa zan so ka yi bayani kan girman wata ana iya amfani da shi ya zama za a iya fara wata sannan kuma shari'ance akwai hadisi ko hujja da yake maganan cewa akan girman wata za a samu canji wajen girman wata to wannan dai misali ni kullun abinda nake fadi duk mutumin da zai kalli wata ya ce watan nan ba dan yau ba to ina gaya baya daya daga cikin wayannan mutane guda uku na farko bai da abinda ya shafi ilimi na tafiyan zahiri wata na yau da kullu wanda kasan akwai abinda malamai suke kai a tajruba yau da kullu yakan iya tabbatar maka da experience na yau da kullu bai da wannan na biyu bai da ilimi na shari'a akan abinda ya shafi malaman fiqh yadda suke bayani akan wata shi yasa mai muhtasar khalil yace idan aka ga wata a ranan farkon azumi aka fara azumi aka kai 29 aka nemi wata sama ba giragizai ba komai ba a ga wata ba clear horizon aka cika ta cewa sama'u safiya kenan da lafi aka cika 30 rana ta fadi aka samu kuma clear horizon ba a ga wata ba a rana ta 30 kenan yace to waɗanda suka ce sun ga wata aka dauko aka kai 30 a garyata su sai she kuma wasima yawmul hadi wa 30 wujuban she ayi azumin rana ta 31 wajibi saboda mustahil ne wata ya boyu in babu hazo ba hadari a rana ta 30 abinda ke nufi anan in dai rana ta 30 ne duk mai ido a duniya in dai 30 din ne zai ga wata in babu hazo babu komai wato abinda yasa ba yanke ka ne ina son kai bayani mun samu wannan akwai lokacin da aka yi sallah aka samu wasu suka ce su sun yi sadaka mu da kwana guda da sanarwa mu alfarma sakin musulmi to wata mai biyowa karshen Shawwal da za a ga Zulqa'da sai muka tashi muka je Sokoto kana iya tunawa muka fita muka je da su ranar 29 ba mu ga wata ba mu 28 san mu eh haka ne ba ga wata ba clear horizon ba muka hau tsauni da su ma eh wanda su ranar 30 a ranar 29 su muka fara zuwa 28 muka ƙara komawa kashi gari ranar 30 din su mu 29 ba mu ga wata ba haka ne ba ga wata ba sai muka ƙara komawa 30 ba ga wata ba haka tabbas to nan ne suka tabbatar abinda suka gani a baya ba wata ba amma na 31 wata musulunci babu na ji kace 31 su eh su ke nan 31 tunda su yi sallah ai su kam to kaga su 31 kenan kuma abun mamaki inda ana bin gaskiya daga wannan report da muka ba ya kamata a tuhumi wayannan mutane kamar wai risalar she kuzzib mai muhtashi a ƙaryata
su sannan ba za a sake karban labarin su daga baya ba ko su yi da'awa cewa sun ga watan daga lokaci ce ba za a karbi dawa saboda littihamihi ma bil kadhibi saboda ana tuhuman su da gariya da wata bai 30 ya sake boyuwa sannan abu na biyu mutumin da ke fadin haka din kamar yadda na fada bai da ilimin addini na kawai da tafiyar wata bai da na kimiya bai da kuma tajruba na yau da kullun na tafiyar wata to inda misali za a tambaye shi kai a rana ta 30 a naka ina wata ya kamata ya kasance ya kwantar domin aka ce 30 ba dan yau bane tun jiya yana nan kamar misali da kace a yau in rana ya fadi ranar Alhamis yana da awa 18 kaga ba a ganshi ba shegari ka kara masa 24 yana da awa 42 to kaga dole a ranar zai fito da girma a sama da haske har bayan isha'i yau 44 to zai fito a sama da girma har bayan isha'i kuma zai yi awa 1 da wasu mintuna kafin ya fadi kamar minti 20 bayan faduwar rana to kaga wanda bai da wannan ilimi shi zai ce watan nan yayi girma kuma a ranar 30 to ni sai in kalle zai masa dariya abu na karshe shi na da zai tattauna shine hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kai ishara akan hadisi abdul abul bukhtari wanda ake kira shi hadisi batun nakhla sun ce sun tafi umra sahabbai da wasu makabata har da abdullahi bin abbas a cikin su ce tara ainal hilal sai muka ga wata jinjir wata a ranar 29 ce wasu da suka ga watan da girma sai suka ce kwanan sa biyu ne wasu sai suka ce a dan kwana uku ne ma saboda girman sa to Allah ya sa akwai Abdullahi bin Abbas a cikin su sai suka ce bari mu samu Abdul fatawa daga Abdullahi bin Abbas sai suka je suka same shi suka ce wasu mun ga wata a yanzu a yammaci yau din nan wasu mu sun ce dan kwana biyu wasu sun ce dan kwana uku sai Abdullahi bin Abbas yake tambayin su yaushe kuka ga watan yace yau ne sai Abdullahi bin Abbas sai dai yau ne ce haka annabi ya umurce mu Allah ya fito da shi a fili a zahiri ne don ku gani kaga wannan dalili shi yasa a karkashin wannan hadisin Imam Muslim a sahihin sa sai ya kulla babi babun la'tibara bi kibaril ahilla wa sigarihi babi da yake bayani ba a kula da girman wata a ce dan jiya ne ko dan shekaran jiya ko kasancewan sa karami to a ce masa kuma ba yau ba haka ya kawo wannan babi hadisi na biyu hadisi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu wanda Imam Tabari ya rawaito hadisi Imam Nasiruddin Albani shi ma ya inganta hadisi yace mene ke tirabi sa'a yana daga cikin alamu na tashin alkiyama intifahul ahilla jirajiran wata hilal ya dinga fitowa da girma alamu ne na tashin alkiyama to wanda ya so wayannan nassocin to ba zai taba damuwa da girman wata musamman a ranar 30 in bai girma a ranar 30 ba to ba ma 30 bane a zahirin tafiya wata da kuma shari'a to haka wata ya kamata ya zama ba wannan ba shine abin damuwa yanzu da yake abin da yasa ake damuwa da wannan yanzu muna bin a zahirin yadda watan yake tafiya to sai ya tafi da nassi na shari'a sai ya tafi da zahirin tafiyar watan da kuma abin da shafi ilimi na sararin samaniya to mutanen mu shekara 50 ba saba da haka ba an saba a ce an ga an dauki azumi a kwana 1 2 3 ba a ga jinjirin wata ba ayi sallah a kwana 1 2 3 ba ga wata ba wannan ya kamata a damu da shi don bayyuwa wata ya shiga 30 ya boyu to 31 32 da 3 ba ga wata ba to kaga wannan duka abin damuwa ne da ya kamata a damu da shi ba wannan ba wannan kana da nassi kana da shari'a wancan baka da nassi nassi yana kore shi ilimi yana kore shi tajruba yana kore shi kai kuma saboda baka da daya daga shi wannan ka makale a wannan to kaga abin dariya ne a al'ummar mu ta Najeriya musamman ta arewa musamman abin da shafi kuma malamai da ba sa girmama ilimi ba sa irin girmama takhassus ba sa girmama tajruba ne yau da kullu shi yasa za ka ga mutanen kauye da yawa a irin wancan lokacin da ba sa sallah cikin gari saboda suna da abin da ke kira tajruba al-khibra al-experience na yau da kullu sun gane wata bayuwa yi kwana 30 ya boyu bayuwa ce an ganci yau gobe ya boyu jibi ya boyu gata ya boyu mustahil a shari'a a tajruba da kuma ilimin kimiyya to kaga wanda bai da wannan shike rudewa na'am to naga sarara kusan minti 7 na'am zai kyau mu yi bayani domin akwai abin da ake cewa misconception wato sabanin fahimta ana ganin kamar ana amfani da na'urar zamani ne wajen tabbatar da wata na'am ba wai abin da shari'a ya tanadar ba na'am wato shi yasa nake son mai bayanin cewa ilimin kimiyya sauki yake kawowa na wajen gano watan inda za a ganshi da zahiri da ido misali kaga a da in aka je neman wata an san
mafadar rana na ake neman wata za ta duba hagu zuwa dama sama ƙasa arewa kudu ana neman wata ba san ina yake ba to amma yanzu nan tunda an san tafiyan inda yake an san daidai degree nawa yake a yamma so daidai ma in layi zaka ja ka san cewa anan zai kullu tun kafin faduwar rana sannan kuma in ka san darajar shi wato a sama altitude tunda in ya taso ya kullu daga gabas haka zai ta tafiya har ya hau yayi zawali inda zai bayi ni har ya gasa to kafin ya fadi zaka san darajar shi in ka san darajar shi sama kai ka sama daidai inda zaka neme shi to kuma na uku lazumin magana yanayin kwanciyar shi to ka san abin da kake nema to kaga kai da kake da wannan ka san ga inda zai fito ka san ga darajar sama ga kwanciyar shi kwanciyar zaka ga cikin mintuna kadan kai zaka iya gani Sheikhul Islam yayi wannan bayani akan sauƙin ganin wata yadda zaka iya kai ka gani ni ban gani ba ce daga ciki kai ka san ainihin daidai inda wata take shine ce at-tahadduq nahawahu kasa'idu daidai inda bai makon da wanda zai talarube ce wannan zaka iya ganin wata ni ban gani da ya sa'u al'amuran da ke hana ganin wata daga ciki sai ce wanda ke lalube zai iya yi ta nema bai ga wani ba har watan ma ya fadi amma wanda ya san inda watan yake daidai kuma ya kalla sa'ido a wurin kuma yana da kaifin ido shine maganar na lura to ce zai iya ganin wannan watan to kaga wannan su ake amfani da su na'am wajen samun sauƙin ganin wata da insha Allah ba kamar yanda wasu suke cewa ai ganin watan computer na computer da ya ma mun yake barin baka wani kissa dan takaitacciya kafin mu rufe mun je Sokoto muka ziyarci wani malami babban malami a Sokoto har yanzu yana da rai Allah ya kara masa lafiya ya kuma masa wato ya kare shi sai yake gaya mana ai yanzu da muka ce masa committee ganin wata ne sai ce yanzu wannan sarki musulmi ya kawo sabon abu wanda ba a san shi ba to da kace fahimta miskime yawa to wannan sai na kula a ce mutanen mu haka suke sai yi tunanin abu ko zai zaci abu sai ya dora maka shi nake kira ilzamat alhali ba haka bane shi tunani ne kawai kai sai ya dora maka sai ya tambaye ka akan abin da shi yayi tunani kuma ba haka kake ba sai ke gaya mana a farkon sai lissafo sarakunan musulmai guda uku yace tun zamanin wane fita ake yi a nemi wata yawa zuwa su zuwa mashudo yace dukkan su Allah ya musu rahama ana fita a da a nemi wata a dawo a zauna in an ga wata a sanar in ba a gani ba a sanar haka yace mana yace amma wannan nan yanzu da yazo sai ya jefar da wannan fitan gaba daya sai ya bude computer kawai ya zauna ya duba a computer babban malami to ni a wannan lokacin sai ce idda ni ne na san da haka zan iya samun sultan saboda na so wannan malami yana da hanya da zai gani sultan cikin sauki a kowane lokaci ya ce masa ai wannan abin shari'a ba ta yadda da shi ba ba yayin shiru ba har yazo yana bada labari ba kuma alhali ba haka bane abun mamaki malam Simuwal muna zaune bai rufe bakinsa ba sai ga sakataren ganin wata na committee ganin wata na fada mai alfarma sarki musulmi yana gungusa kofa ni ce masha Allah yana ganin sa sai niji nace to Allah ba dauki sarki akwai hukunci da yake so don da mu zamu ga ya masa zai yadda ba lalle ne zai yadda amma ba lalle ba lalle bane yadda alhamdulillah ya zauna muka gaisa sai na tambaye shi wani tsari kuke bi a shekarun baya tun daga zamanin sarki musulmi wane zuwa yanzu akan abin da ya shafi ganin wata sai ce ai a da zamanin wane ya kira sarki Abubakar yace a lokacin ba ma fita zama kawai muke yi mu jira a bugo mana a ce an ga wata sarkin sultan da suki yace shi ma haka muke yi maccudo haka muke yi she da Sa'ad Abubakar sultan Sa'ad Abubakar yazo yanzu yace sai yace sam haka ba zai yi ba dole a samar da committee wanda za su tinka fita ba ma a Ramadan ko Shawwal ba a watanni 12 ya samar mana da mota yace kowane wata yanzu muna fita mu nemi wata daga nan mu dawo kuma mu jira sauran sarakuna kaga sabani abinda wancan yake tunani abun mamaki wanda muke zaune da shi akwai malam Usman akwai malam Jafar su suke fuskantar malami suka ce sai su ga malamin hawaye na fitowa daga idanunsa yana kuka saboda abinda yake tunani shekara da shekaru yana zargin wani da kai sabanin abun ya faru to wannan shine babban abu mutane kada kai tunani ka dora ma mutane tunaninka a'a kai kokari in ja kun fasiqun bi naba'in ne fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin annabi sallallahu alaihi wasallam na kawo hadisi ubane ya kawo karan dan sa annabi bai fara madan nasiha ba sai da dan ya tabbatar haka din ne abinda ubai ya kawo to ina ga tunani kawai ko zato inna ba'da ishtalibu katiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni
ismun to kaga wannan mutanen mu su kyautata zato wannan committee namu bamu da wata maslaha da wani zai je ga wata kuma akwai wata kuma mu ce babu sannan abinda za a kula idan muka ce misali ba a ga wata ba za ka ga duk sauran kasashen duniya na musulmai sun ce su ma ba a ga wata ba wanda ke nuna kenan muna tafiya da abinda yake kamar yadda annabi ce al'umma ba za ta taru akan bata ba dukkan musulmai amma a da sai ka ga Najeriya ita kadai za ta yi sallah a duniya wanda yanzu in kan ce maka Najeriya ta dauki azumi ko an yi sallah to za ka ga majority kasashen duniya in banda kasashen da basu da komitocin gani wata su kadai suke sallah su riga Najeriya ko kuma su dauki azumi su riga Najeriya duk kasan da take da committee sai ga tare muke tafiya wannan shine a takaice kafin ka fadi kullewa da zamu yi to ni dai shawara zan ba jama'a wajen ya da jita-jita na ganin wata na'am so da yawa bayrama mun ga irin wannan wani zai ci a garin su an samu wani malam Muhammad ya ga wata ga nan ban wayan shi shi sai hawo social media ya yada ya da ci a garin su wani ya ga wata ya wannan to so da yawa ko irin wannan nambobin muka samu sai mu ga maganan ba haka ba haka bane shi yasa nake son mutane su yi taka tsantsan na'am su daina yada in ma ka samu an ce wani ya ga wata to kuna da hukuma ko malamai ko hakimai akai masu sanarwa na domin kada ka je ka yada abin da gobe kiyama in Allah ya kama kan ba za ka iya bayani kan shi ba zain ka dai na musulmi ka sani haƙin da Allah ya dora maka in ka gani ka sanar da wani kawai misali malamin ga anguwanku na juma'a ko sarki ko mai anguwa da ka sanar ka huta ba ruwanka da sanar da jama'a ka buga waya ko ka sa a social media haka shi ma sarkin haƙin da Allah ya dora masa ya sanar da wayar ma sarkin musulmi ba shine da haƙin sanarwa ba daga lokacin da wani ya gani yana da haƙin sanarwa to ya dora maka kansa abinda Allah bai dora masa ba kuma Allah zai tambaye shi akan wannan